wallahi layi ne guda layin sa ne mutane biyu suke amfani da shi jama'a ha wannan duniya Allah ya sa mu cika da duniya da wanda nake ma kowa bai da aiki sai faɗin sharri ku faɗa alkhairi ko ku shiru haka manzon Allah ya ce dan Allah ne gani da raina ban mutu ba jama'a ni dai gani da raina ban mutu ba kun gani wallahi yanzu mun nan na gama shan ruwa amma ni gani ban mutu ba wai su ma ta'aziya suka zo wai na mutu wani irin abu ne wannan ki ya hakuri dan Allah ki daina dan Allah ki daina kuka ki ya hakuri ki daina kuka mun sha ruwan gora duk mun koshi kuma ba mutuwa ce wallahi ta daina kuka fina ruwan gora muka gama sha wallahi ashe wai ƙarya ce na mutane to kuma gauta haka za mu ta hakuri da su ya hakuri ki daina kuka haka daukaka ba ta zuwa sai da hasada abadan Allah da annabi Allah sarki ki ya hakuri Jamila ya hakuri ki ya hakuri wannan wani irin kiyayya ce ni wani babu shinkafa a shi ya kawo wai ai abincin sadaka tana raye bai bata ba sai yanzu to kuma ni